ko ya amsa ko kar ya amsa ko ya shiru in kun so ma ku tashi ku tafiyar ku kuma shari'an nan abu ne da wannan an gaji amsa ba a ci watar yawwa ci ba shi munafiki ba da ya taɓa sabai ba duniya kenan Allah sai ya amsa mu ci gidansu